misalin soyayya a rai yau yalwa. Idan dai haka ne to wasu mu ba su rabawa. Kallon soyayya in kika minke sani zuwa, rashin kigaran ya tabbata ba na jurewa. So baya domin girma ko kuwa kankanta, gashi na jiya jiki na kamar ba ni yawa. In laifi na yi miki daure ki min sassauci, diyar girma mai alkunya ke na ka duba. Ki san lamarin soyayya dole kan saba, faɗa kan soyayya tabbas bai dace ba. Rashin